Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka Hausa Section. Ina san cewa gabaki ɗaya a shekara ta 2025 ban sake kowane bidiyo ba gabaki ɗaya. Saboda wasu abubuwa na tattaro wasu sababbin hikimomi da dabaru na rayuwa. To saboda haka ga ni nan yau ɗin nan nazo kuma ina tafin muku da wasu saƙonni gare mu matsayinmu na 'yan ƙasa. Saƙona na farko ga 'yan Najeriya shine mu riƙe haɗin kan nan da ke tsakaninmu. Wannan haɗin kan kasancewar muna da ƙabilu daban-daban, addinai daban-daban, manyan addinan guda biyu, musulunci da kiristanci, to kada mu sake mu bari wani ya zo ya amfani da wani abu ya hana mu haɗin kai. Wannan haɗin kan namu shine yake da matuƙar muhimmanci, ba ɗan kaɗan ba gare mu. Na san cewa a waɗannan tsakanin an samu waɗanda suka yi wasu hare-hare, har ma an kashe wani babban soja, aka zo aka sace wasu 'ya'ya a Kebbi, yaran makaranta, aka zo aka ƙara sace wasu yara a Niger, yaran makaranta, aka je wani coci aka fasa cocin, aka yi ɓanna, aka kama wasu, aka yi duk abin da aka yi. To wannan kar ya zamanto ya raba mana kanmu a matsayinmu na 'yan Najeriya waɗanda Allah ya tsara su zauna a Najeriya. To mu riƙe wannan haɗin kan da Allah ya bamu. Allah ya san me yasa ya samu a Najeriya. Allah ya fi kowa sanin wannan hikimar. So ba daidai ba ne mu kuma mu raba kanmu. Ko da wasu sun zo suna ta ƙoƙarin su raba mu, kar mu raba kanmu. Ko da wasu sun kira kansu su 'yan ta'adda ne, suna amfani da sunan wani addini cikin addinai, suna ƙoƙarin su raba kan mutane, tarmi wannan. Wanda suke ta'addanci da sunan addinin musulunci, to wannan addinin musulunci bai koyar da ta'addanci ba. So don haka su daina amfani da sunan addini. To kuma waɗanda suke kallon su a matsayin su musulmai ne, to waɗannan fa ba wai suna amfani bane da koyarwar musulunci wanda musulunci ya koyar suke yin wannan abin da suke yi. So domin haka wannan abin da suke yi ba musulunci ba ne. A kalle su a matsayin su 'yan ta'adda ne, amma ba wai a kalle musulunci ba ne wai yake koyar da wannan, dan ba musulunci ba ne. Allah ya sa mu dace. Kuma wannan saƙo ne ga kowane ɗan Najeriya, kuma mu riƙe wannan alaƙar da take tsakanin mu ta zama lafiya, mu zauna lafiya. Sannan ina so mu ƙara janyo hankalin ga wannan tasha mai albarka Hausa Section, mu danna mata like da subscribe. Wannan like da subscribe ɗin da kuke yi da comments ɗin da kuke yi shine zai ciyar da ku gaba.